عشيرتكم واموال اقترفتموها وتجاره تخشون خسادها احب اليكم ومساكن ترضونها احب اليكم من الله ورسوله فتربصوا حتى ياتي الله بامره جزاكم الله خيرا وجهاد في سبيله فتربصوا الله يace kace musu idan yayanku da matanku da ubannunku da dukiyar da kuke zuwa ku je ku nema da gidajen da kuka yarda sun ginu ba za su rushe ba da kasuwancin da kuke tsoran kariye masa kariyewarsa mutun yana kasuwa kullun tararradin sa shine kada dukiyar ta lalace kada zarin sa ya kari ina fata an fahimci magana wannan shi yafi muku soyuwa sama da Allah da manzansa da kuma jihadi dan daukaka kalmar Allah Allah ya ce to fatarabbasu kowa ya je saura yayi ta sauraro hatta yake Allahu bi amri har zuwa kiyama ta zo ta rugunsuma da kowa ba ai wani tattalin kirki ba jama'a kuna fahimtar maganar da kiyo ko kenan ashe waɗannan abubuwan da Allah madaukakin sarki ya lissafa diyan da suka kai gare mu bai hakamata su hana mu binciken addinin mu da kuma yadda zamu bauta wa Allah mu ba kuma Allah san da ya lissafo sai ya ce idan su ne za su hana ku bin Allah da manzansa to su hana ku din magani kaga kenan bai kamata su hana mu ba kenan Allah yayi wa qala ta'ala Allah ya sake cewa wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula Allah hakika mun tada manzo a cikin kowace al'umma me manzon yake cewa ani ibudullah ku bauta wa Allah wajtanibu tagut ku nisanci menene dagut mun fadi me ma'anar dagut kamar yadda shehu Muhammad bin Abdul Wahhab ya fada at-tawagitu kathir wa ru'usuhum khamsatun dagutu suna da yawa amma shugabanninsu da kuma kololuwarsu sune guda biyar mun ji wadanne ne guda biyar din wal muradu malai ta abinda ake nufi ma'ana hadhihi al-kalma ma'anar wannan kalma wa annama at-talaffuzu bil lisan ma'al jahd bi manaha fala yanfa'u ka sani abinda ake nufi shine ka san ma'anar wannan kalma din amma dan kana furta ta da harshenka amma ka jahilci ma'anar ta to wannan ba zai amfanar da kai ba wallahi duk wanda ya jahilci kalman nan amma ya santa a baki yana furta ta wallahi ba za ta mar amfani ba jama'a maganar ba ta da dadi amma yanda ka ji ta nan haka zaka karbe ta kuma ka je kai kokari ka gyara ka je kai kokari ka gyara ka ainihin wato dauki irin waɗannan darussa ka je kai bitar su ka gane ma'anar kalmar sai kai aiki da ita malam yace fa innal munafiqina yaqulunaha domin abun mamaki shine munafikai suna furta kalmar shahada amma wa hum tahatal kufari fi darkil asfali minan nari amma abun mamaki suna karkashin kafirai a karkashin kasan wutar jahannama a gobe kiyama amma fa tare da haka suna fadan kalmar ashe inda mujarradin fadarta da baki zai shigar da su aljanna da ya shigar da munafikai haka ne ko ba haka ba domin su ma sun furta su Abdullahi dan Ubay dan Salul da sauran munafikan zamanin manzon Allah sun yi ta furta kalmar shahada jama'a da su ake sallah da su ake komai amma matsalar su shine iya kalmar ta tsaya a ina ne a bakin su bata je har zuci ba basu yarda da ma'anar ba kuma basu kudirce ta ba da a ce sun yarda da abin da suke fada har zuci to shikenan ba su da matsala a gurin Allah a gobe kiyama amma babbar matsalar su shine abu ne wanda ya tsaya iya baki kawai shi yasa ubangiji subhanahu wataala ya sufanta mana munafikai yace innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila ina fata an fahimta sannan kuma ya fada mana a cikin suratul munafiqun yace wa idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum idan zaka gansu he jikin su ya burge ka suna da suffa suna da kamala suna da jamala suna da duk abin da ake bukata na halittar dan adam wa in yaqulu tasma'a liqawlihim in sun tsaya kuma sun tsaya suna jawabi wallahi ko kai waye he ka tsaya ka saurare su ka annahum khushubun musannada yahsabuna kullu sayhatin alaihim amma duk wata tsawa duk wata ayar azaba da aka sauke ta
suna riyawa cewa a kansu ta sauka domin sun san ba Allah suka nufa a zuciyarsu ba, munafukai ne su. Allah ya ce humul aduu, in kana neman makiya na hakika to ka samu wadannan. Fa hadharhum, kai hankali da su. Qatalahumullahu, Allah ya la'ance su anna yu'fakuna. An gane magana da ke ko Allah ya shiryar da mu. Dan haka dai malam yace wa hum tahatal kuffari fi dalkil asfari minan nar, tare da cewa suna fadin wannan kalma amma kuma suna karkashin wutar jahannama a karkashin wuta a cikin kafirai masu suna can kasa. Jama'a zamu dakata anan saboda lokaci, zamu tahi wa ma'ana hadhihi alkalima la ilaha illa Allah nafilu ilal ilahiyyati amma si wallah tabaraka wa ta'ala wa ithbatuha kulluha lillahi wahdahu la sharika lahu laysa fiha haqqun li ghayrihi la malakul muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Abinda muka faɗa daidai Allah ya bamu dadan sa. Wanda muka yi tuntuban harhe ko karancin ilimi ko bincike da ni da ku, Allah ya yafe mana. Hadha huwa ma inda na billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.